yanzu idan ka duba akan da primary schools ɗin nan, kowace primary school za a ga akwai education officer, akwai higher education officer, banda headmasters da suke kula da ƙananan primary school. Akwai school inspectors waɗanda yake in an ba da syllabus da za a koyar a makarantu na primary ga misali, su ne suke zuwa su tabbatar kan cewar abin nan da ake koyarwa shi ake koyarwa, kuma abin nan da ake koyarwa yana ba da ma'ana, yana kawo ci gaba ga tunani da kuma ilimin yara. Idan har haka ne sai a ci gaba da yi, idan har akwai matsala za su koma baya su sake canjawa su duba abin nan ɗin da za a yi. To wannan abin da nake ma magana na zancen rashawa da cin hanci ɗin nan ya saka kan cewar kuɗaɗen da ake biyan malaman makaranta, waɗanda suke duba malaman makaranta, shugabannin makarantu da sauransu baya iya isa a biya su kuɗaɗen aikinsu. So sai kaga kan cewa waɗansu daga cikin ayyukan da suke suna da mahimmanci sosai an cire su, ba wai don ba su da mahimmanci ba, saboda gwamnati ba ta da kuɗin da za ta iya biyan abin nan. Yanzu yaushe rabon da ka ga an ce wai ga wani inspector ya zo primary school, ya zo ya duba yara, ya zo ya zauna a classroom ana koyarwa, ya ga abin da ake yi, ya ga kan cewar abin da aka tsara haka ɗin ne ko ba haka ba ne, abin da malamar take yi ta sani ko ba ta yi ba, ba a yi. Saboda idan har ana yi ɗin, wallahi wannan malaman da muke da su na primary school da yawansu sallama su za a yi, domin su kansu suna neman taimako na a koya musu, ballantana a ce su kuma za su je su koya wa wayansu, kaga ganganci kenan. Na biyu, kayan aiki. Da akwai kayan aiki, gwamnati tana biya. Cin hanci da rashawa ya saka kan cewar ko da an saka a cikin budget kan cewa akwai kayan aiki da za a yi amfani da su a makarantun nan, to ba sa zuwa, ba a yi. A da can ai secondary school duk da ake da su ga misali a nan Kano, ai gwamnati take ciyar da ɗaliban, amma yanzu ba za a iya ba. Ko wanda suke zuwa su je su dawo ɗan abincin da ake ba su da rana ba a iya yi. Ba a iya yi, cin amana ya yi yawa. Duk shine babban matsalar da muke fuskanta.